Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi backup din chatting ɗinmu da muke yi a WhatsApp. Daga yau insha Allah ka daina rasa chatting ɗin da kai da ya gabata. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Duk lokacin da ka tashi buɗe WhatsApp ɗinka zaka zo ne already kamar yadda kowa ya sani, zaka zo ka taɓa nan wajen, kana taɓawa a nan ne zaka sa number wayanka. A nan ne zaka sa number wayarka domin kai verifying. Ni ba za in sa number na domin in yi verifying din account ɗina, sannan kuma in seta masa back of duk chatting ɗin da nayi za a inga yi min ajiye min shi ba tare da nayi losing ɗinsa ba. Sai ka taɓa next. So za su turo min wasu 6 digit code domin na yi verifying din account ɗina. Gashi sun turo, sannan kuma gashi suna min verifying din da kansu. So bayan sun yi ma da verifying, gashi nan zaka ga nan wajen already duk sanda ka zo zaka bude sabon WhatsApp zaka ga an rubuto maka wannan din nan: to find and restore your backup from Google Drive, allow WhatsApp access to your content and your devices, photos, media da waye da sauransu. So ta wannan hanya ne kawai zaka inga yin backup din chatting ɗinka, ana ajiye maka su a email ɗinka, ba za ka rasa su ba insha Allah, ko da WhatsApp ɗinka yayi expire ko kuma an goge ma shi da dai sauransu. So yanzu sai ka taba continue din nan. Sai kai allow. Sai ka taba allow. So gashi nan yanzu, if you previously back up to Google Drive and want to restore it, give WhatsApp permission to check your Google account. To a nan ne zaka zabi, zaka dora Google account ɗinka, ma'ana email ɗinka ko kuma Gmail ɗinka, duk dai wanda kake amfani da shi. So amma yanzu mutanen mu mun fi amfani ne da Gmail. Mun fi amfani da Gmail. So yanzu sai ka zo ka yi give permission din nan, kana taba give permission. Gashi nan anan ni dai ga duk account din da yake a kaina, sai ka zabi account din da kake so a yi ma wannan back of them. So yanzu bala in zabi wannan, ina zaba, kai ma sai ka zabi naka. Anan ne za a inga maka back of din chatting din da kai a ciki. So insha Allah ba za ka inga yin rasa duk chatting din da kai ba, ko da WhatsApp ɗinka yayi expire ko kuma an maka uninstalling ɗinsa ko kuma an sace wayan naka ko kuma ka yadda wayan naka. Gashi kamar yadda kuke gani yayi successful, za su inga turo min a cikin email ɗina. So nan kuma bayan na yi wannan setting din, sai in zo na in rubuta sunan da nake son yin amfani da shi a WhatsApp din, ko kuma wanda nake yin amfani da shi a da, ko kuma wanda nake so in sauya. So yanzu bara in rubuta sunana. So gashi nan na rubuta sunan da nake son yin amfani da shi. Direct chatting dina, WhatsApp dina zai dawo, sannan kuma in ci gaba da yin chatting dina, sannan kuma ana min recording ba tare da na yi losing ɗinsu ba. Ko next time in na zo ina buƙatar su, zan same su a cikin email ɗina. Sannan kuma bayan ta wannan hanyar zaka iya yin backup din ba tare da wai sai ka bude account ɗinka, ko kuma kana so farkon bude WhatsApp ɗinka. Already ma in kana da WhatsApp din zaka iya bude wannan, zaka iya seta wannan backup din, ma'ana zaka zo ka iya seta shi domin samun wannan chatuttukan naka. Daga lokacin da ka seta, daga lokacin zaka ci gaba da samun chatuttukan ka, ana ma record din su. So idan kana so ka ƙara seta shi ta wata hanyar ba wannan hanyar da na nuna ta farko ba, hanya ta biyu kenan, sai ka zo nan saman nan ka taba, kana tabawa sai ka taba setting din nan, kana taba setting din nan to sai ka taba nan din nan
chat din nan gashi nan in kai can ƙasa za a ga chat history, chat back off. To kana taba chat back off din nan, anan ne za ka yi back off din chat ɗinka. So anan ne za ka zaɓi yaushe da yaushe za a inga maka back off din chatting din. So idan ka taba nan din nan never din nan zaka ga akwai wani waje an rubuta back off to Google Drive, nan za ka ga an sa never, nan kuma za ka ga an sa only when I tap back off, daily, weekly, monthly. So sai ka zaɓi a wani lokaci da wani lokaci kake so. So mu yanzu bara mu zaɓi weekly. So idan ka zaɓi weekly duk sati sai ka ƙara zaɓa email ɗin da kake so a inga ma wannan back off din chat din. So idan ka riga ka zaɓa gashi nan yana yin authentication, yana gamawa a nan ne duk sati za a inga maka back off din duk chatting din da kai bayan sati ɗaya da ya wuce. Sannan kuma za ka ga wani waje an rubuta back off din nan, kana tabawa zai fara yin searching din chatuttukan da kake yi. Za ka ga ana yi maka back off din su, amma sai ka sa Google account ɗinka, ma'ana sai ka sa email ɗinka ko kuma Gmail ɗinka, duk dai wanda kake amfani da shi. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar subscribe domin samun